Abinci kawo gaba ko a cikin waya. Cika da kyau. Da rana bincika babu komai a cikin waya, wayar ma kama an wafin na ɗan. Yanzu komai ya ɓaci kenan. Ba da kuka yana ya ɓaci. Tabbas sai dauki bidiyon nan, shi da lokacin da kuka bin shi da gudu ne ya cire yan katin ka. Na tabbata yanzu haka yan sanda sun je wannan wurin. Hello? Oga boss, ya kamar kanin sun so ne. Idan turo girma zuwa karba. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Arabari. Da yanayi ko jami'an 'yan sanda ne yanzu zo su cikin don kashe da mutuwar kanta. A wani tsakon buwa mun zama a ba maka bashi kawai kace ka dauko ba a tsayin mai shi.
Wato baba, mu jami'an 'yan sanda ne, mun zo bincike ne don game da mutuwar ɗanka da aka ce wato Idris. Wato baba, muna so ka faɗa mana gaskiyar abin da ka sani akan mutuwar ɗanka Idris din ya ba mu sauki gurin bincike. Ina jin Baba, yaushe ne rabuwanka da kai da Idris? Yaushe ne rabuwanku da kai da shi? to gaskiya Idris rabuwa na da shi tun jiya ne da safe da ya ce ne da wurin aiki. Aure na kwana na gajiya ta shi lafiya da nisan ya tafi gurin aiki. Allah ya ya. Amma da ya ce ma zai je gurin aiki bai faɗa ma akan cewa zai je wani guri ba bayan gurin aikin. To ni dai da ya ce mun zai je wurin aiki ni dai labari na ji an ce an kashe shi. To baba, mun gode da wannan haɗin kai inda ka ba mu. Baba, kun da nake so da kai ina so ka kuma za mu ƙara dawowa wani lokaci mu ƙara yin bincike kuma kan wannan kesin da ake. To ba damuwa, duk lokacin da kuka dawo ni ina mai rai ne. Mun gode baba. Mun gode. Saka lafiya. Jami'an 'yan sanda ne, mun zo bincike ne akan mutuwar Idris. Kamar yadda muka faɗa ma, mu jami'an 'yan sanda ne, mun zo bincike ne akan mutuwar Idris. To kusa ina ji. Yaushe ne rabon ku da Idris a shagon nan? Ni rabon mu da Idris tun shekaran jiya da muka tashi a shagon. Ogana kun ce fankan motar nan idan yaran nan suka yi kaɗan ba su haɗa ran tafi gida. Ba damuwa. Amma shi Idris kun taba jin yayi rigima da wani ko kuma ya ce sai ya kashe shi kuma sai ya masa wani abu? Gaskiya tun da muke taɓa kan Idris sai faɗa. Gaskiya kullum zaman lafiya muke sha shagon nan taɓa rigima da shi ba. To amma bayan shagon nan baya zuwa irin wani waje haka ko irin wajen shaye-shayen nan? Gaskiya bayan shagon nan baya zuwa ko ina har sai mun tashi. Ba mun gode da haɗin kan da ka ba mu, mun gode, mun gode. Hello? Ya kana ne? Kai sauri ka zo ka same ni a gida, kai sauri yanzu yanzu. Kai sauri yana gida. DJ Sauti and the Big. yi tsuntuwar ya kyakkyawa inda ya gare ta ne na yi kasawa mai kyawun shiga kamar yar turawa ga tabara yarinyar yar hausawa in ka ganta guntuwa ce sankowa ga tawanar ado ya ce kyakkyawa dawi so an tafi so Tare da kana nima lafiya lau. yanzu na aka fi gwamnati waya a kan mutum ranar da yara a cikin Wani sai ta riga da kama su ne koya. an riga da kama yawwa na ji kaman kace mun sa memory a cikin wannan gawo Yasa haka ne. ko na memory Ga shi ne na wuri. Wanda shi ne mai da gani wani da ki hawaye ka ga shi na kai. Dora.
kuma ga maganar kayan nan a gidan gona ka zo ka same ni. kenan ai kenan wannan gasu nan sun shigo mai na complete ai da sun cika ba wani masu ga maganar ka yaran da ci a kawo yaran na riga an gama safarar su an fita da su kasan waje kasan na yi wa da kawo su maganar da kuke mai shi kuma kai nake so ka kara ku kare kaga da ke ga wani ce ne na mana dauka yana mana dauka me yasa kake daukan din Allah ga ka hakuri ga ba zan sake ba ga ya hakuri ga da Allah ga ya hakuri ga ba zan tsara ba eh kake mu da daukan bidiyo kai dan jarida ne a awo ga dan jarida ne ne saraka kan dan gare ne makanike ne ne ga girma ne hukunci wanda ne mai suga ba ta yi a kashe shi mai gida an gama na aikin ka ne a kaddamar mai an gama mai gida duniya walle kawo min shi da mene da ke go ga dauka go an kammala mai gida kammala kuje mai shuga kuma ga wai kuma mai shuga wato mai shuga wani ne wanda ya shahara a safarin miyagun kwayoyi da safarin kananan yara yana sa su ana sai da su a kasar waje da kuma wanda ya shahara a dabanci gaskiya mai shuga ya shahara a wannan abin sai sosai
kuma ta san yana wannan aiki shine ba ta yi aiki a kansa ba. Wato iya sunan mai zuga ake ji da kuma ganin motansa. Sai da har yanzu ba wanda ya taɓa ganin mai zuga a zahiri. Da tabbas sai mun kawo mai zuga. Wato mai zuga ba zai taɓa kamuwa ba saboda mai zuga yana da matuƙar wayo sosai. Hello? Mai zuga? haka zan ci gaba da farautar ka sai na baka matsala kai na kai ka kasa maci amana kare ai kare a iya gidansu kawai yake iya haushi. Sunana Abubakar Bashir Mishadda kamar yadda kuka sani. Ina mana murnar shigowa sabuwar shekara tare da fatan Allah Ubangiji ya biya mana dukkanin bukatunmu na alkhairi amin summa amin. Ina dauke da sako na musamman ga makallata shiri na mai dogon zango na farko mai suna Dan Jarida. A tashar Arewa 24 kai da ma YouTube baki daya. Shirin Dan Jarida mai dogon zango zai dinga zuwa muku ne duk ranar Lahadi da misalin karfe 8:30 na dare a YouTube channel mai suna Mishadda Global Resources. Sannan kuma zai dinga zuwa muku tashar Arewa 24 da misalin karfe 9 na dare a duk ranar Lahadi. Maimaitin shirin ba zai dinga zuwa a tashar Arewa 24 ba. Za ku iya kallon maimaitin sa ne kadai a YouTube channel mai suna Mishadda Global Resources. Da fatan masoyanmu za su danna mana subscribing sannan kuma su danna mana kararrawa domin kallon shirin Dan Jarida. Kashe ta, ku saka alamomi da zai nuna gobara ce ta kona ta a gidanta. Sai dai ni irin ka yan daba ba sa ban umarni. Kana magana ne da DSP Musa Ramlo. Yaro ya tsun wuta saboda muddin ya je kusa da ita sai ya ji zafinta kaga ba za ta bar shiga ya sai ya taka ta ba. An faɗa ma in ka cika cikakken namiji ka fito mu gwabza da gaba da gaba. Haka ne ce. Yawwa uga ko wani magana da take so na kama Mutum to ina tuka. yawwa uga ni ban yadda da mutumin nan da muka je gidan shi da cikin akan mutuwar ɗansa ba. To me yasa ka faɗa haka? Wato uga abin da yasa lokacin da muka je gidansa muna masa tambayoyi fuskar sa murmushi. To dan fuskar ta yi murmushi shine yake nuna wani abu kamar na rashin yarda baka da shi ba. Haka ne uga. Dan sa ta bai ci ake yana murmushi ba kamar bai damu da mutuwar ɗansa ne. Ya uga yana mun kamar akwai sa hannun baban na cikin kisan. Ta za a ce uba da sa hannunsa a mutuwar kansa. Maganar kafin duba ne saboda gaskiya lokacin da muka je gidan kannan na ga murmushawa na fuska. Amma abin da za yanzu ka shirya yanzu nan za mu je gidansa za mu gara koma gidansa yanzu. Okay sir. haka zan ci gaba da farautar ka sai na baka matsala kai na kai ka kasa maci amana kare ai kare a iya gidansu kawai yake iya haushi. Sunana Abubakar Bashir Mishadda kamar yadda kuka sani. Ina mana murnar shigowa sabuwar shekara tare da fatan Allah Ubangiji ya biya mana dukkanin bukatunmu na alkhairi amin summa amin. Ina dauke da sako na musamman ga makallata shiri na mai dogon zango na farko mai suna Dan Jarida. A tashar Arewa 24 kai da ma YouTube baki daya. Shirin Dan Jarida mai dogon zango zai dinga zuwa muku ne duk ranar Lahadi da misalin karfe 8:30 na dare a YouTube channel mai suna Mishadda Global Resources. Sannan kuma zai dinga zuwa muku tashar Arewa 24 da misalin karfe 9 na dare a duk ranar Lahadi. Maimaitin shirin ba zai dinga zuwa a tashar Arewa 24 ba. Za ku iya kallon maimaitin sa ne kadai a YouTube channel mai suna Mishadda Global Resources. Da fatan masoyanmu za su danna mana subscribing sannan kuma su danna mana kararrawa domin kallon shirin Dan Jarida. Kashe ta, ku saka alamomi da zai nuna gobara ce ta kona ta a gidanta.